Ke abar sa ango. Tana nan daki zamna. Ina amarya. Bismillah Allah. Amarya tana nan daki. Amarya ta ango ba ki hitowa a gane ki. Ke ebo mu da ruwa. Ga bako na yi. Amarya. Shin ko wasu ƴan shirye-shirye ƴan kibiti na kawo ango. Ai ka. Abar ta ango mai koyar hankali. Ai tana da dama. Tana da dama. Tana da dama. Kai. Akwai mutunci. Ai na so in taho da mai hoto a ɗauke mu hoto da ni da kai da amarya. La ilaha illallah Muhammadu. Amma dai yanzu ko lokon mina na kai na kanga. Amarya kenan. Wagar da amarya taka. O shi yasa kace min a shirya ko? Shi yasa kace min a shirya. Ban yadda da gaba wallahi golo. Golo wallahi ban yadda ba. Wallahi ban yadda da wagga ba. Wallahi wanga wulakanci na wallah. Kuma ni ba ina wulakanci wallah. Shi na danki dan shi ya sha mashallan da kai sha mashalla kai na ta faɗa min. Ni na amma wallahi ban yadda ba ni wallah. Wallahi ban yadda ba wallah. To ai ni na wallahi. Wallahi ban yadda ba. To ai ba komi. Ko ke a ki gani. Jakkai na kuka bar in dibi jakkina. Tun da uwarka ta ba komi. Wallahi ban yadda ba wallah. Bari da in. Wallahi ban yadda ba. To bari in da in dibi jakki a sasanta. Tsohuwa. To don Allah na roƙe ki. Don Allah wanga almai a kashe shi yau. A kashe shi tsohuwa. Wanga wulakanci na wallahi ki bi dan. Ba ka kashe min arme sha mu shanya. Ni kan ba ka kashe min arme na uku duk ban ga wanda ya kwanta min ga hankali yayi min daɗin zuciya ba irin wanga. Wallahi ban kashe aure ba shi. Babu wannan gudu babu ja da baya miji aure wallahi yanzu ni wara shi. Wallahi ba ni hita. Shi golobon. Kashe aure. Shi golobon Insha tsohuwa. Allah. Golobon. Aure wallah na yi shi na. Da fara dai. Ke ta so ki jiya ta so don a san abin an kawa dan da. Ba ni wallah kashe aure na tun. Ta so in jiya shi. Zuwa kama kanka. Ke gidan. Ba ni wallah rabuwa da miji ya gashi. Arme yanzu wallah lissa. Wa gidan ina. God has created human beings, males and females, and put us into different nations and tribes, so we must know each other. Da sojoji da 'yan sanda har su tafi can wajejen mahaifi su rama mana. Ana zaman lafiya kuna son kawo mana hadasa. Da rikici da kana nema to mu ba za mu yi rikici da kowa. Being in different tribes is for unification and adapt to mutual understanding among humanities, as it shows in a superlative movie, Jaruman Kaduna, presented by Anka Films Production Kaduna. Allah ta shi zuwa ruwa yana ware wani ne a ce wancan na Fulani ne wancan na Gwari ne wancan na Bahaushe ne. The existence of different tribes of Nigeria in a humble village is a proven testimony. They are Hausas, Fulani and Gwari and other tribes. They live in harmony, tranquility. An ce gwari ni ina son shi. Marriages and sharing sorrows and happiness. Ko da Allah da Annabi ko wannan abun kunya a shi ba sallata ni da Gwari. Yanzu na ga wani Gwari yana so ya kashe ni.
marked a turning point as one among the houses and another from the Fulani tribes got public appointment. Abun da Fulani wannan suna yi mana na cin mutunci wallahi ba zai yi ba. Mene faruwa ne? Gena goyi ya zo na siman gayan gwana ba. Now, Gwari are left in shamble. What are their reactions thereafter? Mu kashe shi Allah mu kashe wannan abu ne wani. Sai mu bayani tuku. Sai bayani. Sai mu bayani wannan kashi. It might be positive or negative. Find out in Jaruman Kaduna, starring Bashir Mayaya, Rashida Bello, Awal Bochi Bochi, Zainab Idris, Abbas Sadiq, Shamsiya Kansakali, Aisha Abubakar, Aminu Mira, Yusuf Barau, Sani Boda, A.S. Muhammad, Zakiya Ibrahim, and many others. Jaruman Kaduna, a movie with a classical status, bringing to a new dimension and new technicalities in Hausa movie industry. The mission of the team is portraying the causes of crisis and intertribal clashes in Nigeria. Abu mun riga mun kori jahilci mun zama daya. With lasting solution to these upheavals, produced by a strategical man, Abubakar Musa Anka, and directed by Awal George, MAG, marketed and distributed nationwide by Smart Audio Video Cassette, Kaduna, number 6, Ahmad Bellowi. Watch out. A daina shan shalisho. Dan yara a daina shan shalisho. Tsoho baban ku ke magana don Allah a daina shan shalisho. Dan yara a daina shan shalisho. Yaro duk in yana shalisho mu tsaki ba mu hira da shi. Dan yara a daina shan shalisho. Ko keke da an kawa shalisho ba kullun yake sha ba sai dai wata rana zai sha kaɗan. Dan yara a daina shan shalisho. Wani yaro ne ka shan shalisho baba na yagga ya muce. Dan yara a daina shan shalisho. Baba na yagga ya muce shi ya aza jinnu ne ya tabai. Dan yara a daina shan shalisho. To ya aza jinnu ne ya tabai sai ya je ya kira malami. Dan yara a daina shan shalisho. To ya je ya kira malami rukiya za a zo mashi wai. Dan yara a daina shan shalisho. An ja sura Sulemana ya mike ya zuba a guje. Dan yara a daina shan shalisho. Ya mike ya zuba a guje yan aljannun shi sun bi shi can. Dan yara a daina shan shalisho. Yan aljannun shi sun bi shi can mai aljannu cikin dan tiyo. Dan yara a daina shan shalisho. Mai aljannu cikin dan tiyo su ba su hita shi sai ya sakai. Dan yara a daina shan shalisho.